Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى مدين وبعد. الحمد لله, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu musulmi, da yau mu a cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ba mu watan Ramadana, wannan wata mai girma, wata mai daraja, wata mai alfarma, wata mai falala, wanda mu ne kadai al'umma annabi alaihi salam da Allah ya ba mu wannan wata. Muna azumi kwana 30 ko 29 a cikinsa. Allah subhanahu wata'ala yana rahama, yana gafara, yana yantawa daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata mai albarka. To wannan wata kusan kaso uku ne, akwai goman farko, akwai goman tsakiya, akwai goman ƙarshe. Goman ƙarshe wanda yake farawa daga 20 ga wata zuwa ƙarshe, a cikin wannan goman, a cikinta ne Allah ya saukar da alƙur'ani mai girma, kuma yadda Allah subhanahu wataala ke faɗa cikin alƙur'ani mai girma ke cewa allazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Can kuma yana cewa shahru ramadan allazi unzila fihi alqur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. To wannan da yake cewa unzila fihi alqur'an, an saukar da qur'ani a cikin watan ramadan, to a goman ƙarshe aka saukar, domin an saukar da shi ne a daren lailatul qadr, tunda Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr. Allah ya ce mun saukar da alqur'ani a cikin wani dare na iko. To wannan goma mai daraja, a cikinta akwai dare kwaya daya, wanda wannan daren ya fi ibadar shekara 83 da wata hudu, ko ka ce ya fi ibadar shekara 84. Allah subhanahu wataala ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf shahr. Wannan dare guda daya ya fi dare na wata dubu, ya fi shekara 84 da ibada kake ba hutawa. Idan kai falsafar rayuwarka, ai a kowace rana akwai lokacin cin abinci, akwai lokacin sallah, akwai lokacin bacci, akwai lokacin bukace-bukace. To man ka samu wancan daren, shi zuriyar 84 ibada kake yi, sallah kake, salati kake yi, karanta qur'ani kake yi, wato tasbihi kake, haka Allah zai ba. To wannan daren amshi ake samun sa. Annabi sallallahu ya ce mu neme shi a kwanaki 10 ƙarshe. Malamai suka ce yana fitowa ne a mara, daren 21 ran 20, daren 23 ran 25, daren 25 ran 24, daren 27 ran 26, daren 29 ran 28. Duk da wasu malamai sun ce wannan dare na ne gadari ya fi fitowa wato a daren 27. Suka ce su dalilin su shine ai Allah a cikin Qur'ani ya faɗi sunan da yace gadari sau uku, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, sai yace lailatul qadri. To ya faɗa su uku, sai ka to duba harafan ka gani. Na ɗaya akwai lamun da ya'un da lamun da ta'un, akwai alif da lami da ƙafi da daldara, kaga harfi tara kenan. Komi da Hausa, alu lanjaye, alu ya lanjaye takuri, alu lanjaye kan mai ruwa darra, kaga harfi tara kenan. Harafi guda tara nan shine a farko da yatin gadi, shine wa ma'ajara kama da yatin gadi ga guda tara. Kana cewa ne yatin gadi ka haɗu ya zama tara sau uku, ya zama 27. Suka ce a daren 27 yake mutuwa. Da yawan malamai sun ba da labarin sun gani yatin gadi, wani ce ya gani sau 60, amma 57 ko da 8 a daren 27. Sauran shi ne mutu a wasu ranar.
za ga mutane suka liƙe ibada kusan a wannan daren, amma ba zai zama dalili ka bar sauran ranaku ba, don Allah subhanahu wataala na iyawa ya zo da daren tun a ranar 20 daren 21. kaga in ka makale wacce kuma tare ka sani ba sai a shiga rubu. saboda ka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bin mu akan wani abu da duk gaba ɗaya mu mun haɗa kai, shine mulayan goma gaba ɗayanta. mulaya ta da yawan sallah, mulaya ta da yawan zikiri, da yawan karatun Qur'ani, da addu'o'i, da sadaka, da kyauta. wannan dare, wannan goma, da abin da Allah madaukakin sarki ya maka a duk Ramadana, to an zo wannan goma ninkawa ake. domin shi Ramadan, wani malamin ya ce kamar yadda yake a wannan a fassarar lugarsa, Ramadan zafi kenan, yarmudu zunuba, yana kone zunubai. shi Ramadan dama asalin sunansa zafi a luga, kuma yana kone zunubi, shine ma'anarsa. to goma farko suka ce gafara Allah yake, goma tsakiya rahama Allah yake, goma ƙarshe yantawa daga wuta zuwa aljanna. duk da an samu bayanan cewa tun daga daren farko da aka wata Allah yake yanta mutane daga wuta zuwa aljanna. a wata maganar Allah yana yanta mutum 60,000 kullum, har sai an zo daren da ya ci kadari. a daren da ya ci kadari sai Allah ya ce a ninka a yanta mutum 60,000 sau 60,000, wanda da an rubuta su yan wuta ne, kuma an juya an rubuta su yan aljanna. ashe in haka ne, shi wajibi ne mutum ya tsaya ya yi wa kansa kirdado, ya wa kansa fada, ya tsaya ya ta ibada na samun wannan dare mai daraja, ya samun wannan rana mai albarka. to sai maganar yaushe ne daren yake fitowa, a wani lokaci. wani lokacin daren na iya zuwa a cikin awa daya a cikin dare, ko ya zo da magariba ana shan ruwa, ko bayan an gama ashan, ko bayan 10 na dare, ko tsakiyar dare 12, ko bayan karfe 2, ko bayan karfe 3, ya zo awa ɗaya kuma ya tafi. wani lokacin kuma ya zo cikin baiwa Allah ya awa 6. kai wani lokacin yana zuwa tun daga shan ruwa har a salatu, wani lokacin ma yana zuwa tun daga shan ruwa har a salatu, kuma ya kuma sabewa, ya kuma kai hawan shan ruwa awa 24. amma a yadda mutum zai iya ganewa shi idan mu yanzu na rana ce a yanzu, kuma mun zo tsakiya mun shiga yamma, amma wasu ƙasar yanzu ne suke sahur. tun da muka zo safiya su suka shiga dare, yanzu ne suke sahur. suna ƙoƙarin bayan la'asar ɗinmu za su yi asuba sannan su shigo. to musa da daren zai fita sannan zai shiga wata nahiyar. to kuma arzikin a duniyar gaba ɗaya yake mamayewa. sadaka ku ya zo muku nan, yana fita ta wata nahiyar. to tunda a duniya ɗaya ne, Allah cikin baiwarsa sai gaba ɗaya yake mamaye arzikin. isa wani lokaci cikin bai Allah sai ya buɗe abu, sai ya zama to gaba ɗaya, wato mutum ya zama awa 24 arziki ne Allah yake goma. sannan a wannan goma akwai maganar wato a samu a yi sauka alƙur'ani mai girma. idan zai yi kyau a ce mutum ya yi wayo, ran 26 ana shan ruwa sai ya haɗa sauka sa alƙur'ani. ita saukar ƙur'ani tana da abu guda biyu. in ka haɗa ta, kana haɗa mala'iku za su dinga yi ma addu'a, sai ta roƙa ma Allah gafara da rahama da arzikin duniya da lahira. to kaga ko baka ba an baka. to idan ka aje kamar falaki da nasi da qul huwallahu, ana shan ruwa sai ka karasa, sai kai addu'a hatama, shikenan ka ci arziki har daren ya kare, har a salatu mala'iku za su yi maka addu'a. yasa masu wayo, ko da mutum bai yi shi kadai ba, sai su raba Qur'ani, ana magarwa sai ai hatama na wannan ranar 26 da ake hashashe da suka gani, sai ga ya kai ga har an ji asuba an yi musu addu'a. to kuma can ubangiji ya ga mana cewa tanazzalul mala'ikatu wa ruhu biha, shi ne jin kadari, wato iko Allah yake saukowa a ciki. shi yasa ya kira shi daren ikon Allah ne kawai yake sauka ba adadi. shi yasa ga suna neman wasu tambaye ka, wai dai kadarin me ake gani. so da an ta labarin falsafa, wai ana ganin tiyayi, ko ana ganin lambu, ko ana ganin haske, ko daga nan mutum ya ga Ka'aba. shari'a ba ta dora haka. idan Allah ya nufin ka ga wani abu, shine zai hore ya nuna maka, wanda wannan ba na yi ayyukan nasu wani na ɗaiɗaiku ne, baiwa ce ta Allah. kamar yadda za ka yi bacci yanzu, sai ka yi mafarkin ga ka a Ka'aba kana da wabi, ko ga ka a Madina. wani kuma yau farki zai mafarkin ana bal, wani kuma zai mafarkin ana bal, wani zai mafarkin ya taɓa farauta, kawo kowa da baiwa da ya samu, ko ba haka ba. to za haka
wanda yake mafarkin ya ga kaza baiwa ce ta Allah, to haka shi ma ne da dare ke sai Allah ya maka baiwa ka ga wani abu. Amma abin da ake so mutane su fahimta namu gaba ɗaya na yau nasu ba wani abu ake gani ba. Abin da ake gani ko za ka sai ka ji nutsuwa ta samu gari, ba harbuwa ba hayaniya. Sannan wasu malamai sun ce sun kula ko kare baya haushi a daren, kuma za ka ji iska sama sama mai daɗi ta karo ya gari. In ma kuna sallar tahajjudi a lokacin za ka ji ta yi daɗi, yanayin ba wahala ba waye, sai ka ji wani abu duk jikinka da shaɗi. To irin wannan ake samu a ji a jiki a lailatul qadr. Sannan kuma shi wannan daren mala'iku ne suke sauka duk inda za ka saka wa wani ka to mala'ika ya cika wurin. Hijabi aka sa baka gani, da za a yi hijabi da ka gani. Sannan jibril kansa ina sauka, to mala'ika jibril yakan yi jagorancin yau mutane addu'a. Duk wanda ya tarar yana sallah ko yana karatun qur'ani ko yana tasbihi yana zikiri, to shi yake farewa addu'a neman gafara da rahama. Daga nan mataki na biyu sai wanda ya yi sallah ya gaji ya koma bacci ya dauke shi. Daga nan mataki na uku sai wanda kuma wato ya kwanta bacci yana jiran ya tashi dan ya ibada. Daga nan mataki na hudu sai wanda kuma ya kwanta bacci shi ba niyyar tashi. Daga nan mataki na biyar sai wanda suke makabarta su ma zai bi sai musu addu'a. Daga nan Allah subhanahu wataala zai dinga kwararo rahama. Amma ba gaba daya Allah subhanahu wataala wato duk gafarar da zai yi a daren da rahamar da zai yi zai ce a ware mutum biyu banda su, banda wanda yake gaba da wani, banda wanda ya kullace wani. In dai akwai wanda suke gaba ba sa magana, Allah sai ce a cire su, sai a ce a cire su har sai sun shirya. In ka kullace wani kana jiran ka ga wani abu ya same shi, sai Allah ce a cire ka. Su kadai za a cire, amma duka Allah zai yi kowa gafara kuma yi wa kowa baiwa. Kai a jinsin kowane irin abu Allah sai ya ware wanda zai musu baiwa. Kamar yadda yake wa mutane, to Allah a jinsi har dabbobi sai ya ware wata mata baiwa. Hatta bushu akwai wanda zai ware mata baiwa, saboda baiwar daren da ikon daren da falalar daren da yake sauka. Kisa ga bayin Allah da yawa miƙewa suke su dage, sun koyi wannan darasin daga babban mai gida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin in goma ƙarshe ta zo naɗe shimfiɗa yake ya cimbi ta wa shaddal mi'zara, ya ƙara ɗaura kwarjallansa, ya tashi iyalinsa. Ta kai manzo Allah kuma yake masallaci ya itikafi, ya zauna ya itikafi sai ya kun goma sannan ya dawo gida. Abin tambaya anan ga hankali, mai Annabi alaihi salam yake nema wanda bai da shi, wanda bai samu ba. Amma iya daɗi wannan idage ashe mu al'umma sai yake so mu koya. Kowa in ya zo ya miƙe ya dage dan ya samu alheri cikin wannan wata. Ko a Bahaushe aka ce alheri ba shi da iyaka, aka ce alheri bai da iyaka, to dare ne mai alheri. Rana ce guda ɗaya a duniya wadda Allah bai ba kowace al'umma sai al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe inda hankali kowa sai ya miƙe samu wannan rana, dan bai sani ba ko shekara kan ta dawo ya rasu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci, ya daga kafarsa zai hawo minbari, sai taka minbari ba taka da farko shi aka ji ya ce amin, sannan ya aji. A ta biyu ma ya daga kafa kan ya aji ya ce amin, ya aji. A ta uku ma ya daga kafa kan ya aji ya ce amin, ya aji. Sahabbai bayan ya idar da hudu an yi sallah suka ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka ce amin har sau uku, mutum ji ka faɗa ka ba. Sai ya ce mala'ika Jibril ya zo ya tare ni a ta ɗaya, ya ce duk wanda Ramadan ya zo ya riske shi da rai da ya yi ibadar da aka yi magafara ya samu rahama ba, idan ya gama kan wani Ramadan ya dawo kuma ya laifi ya mutu ya shiga wuta, to Allah ya cantiki da shi kai ya baki da shi, ba za ka wuce ba sai ka ce amin. Ya ce ni kuma na ce amin. Ya ce a ta biyu, ya ce wanda ne ya riske iyayensa da rai guda biyu da yi musu biyayyar da ya samu ridwan lahi ba, ya samu gafara Allah da yadda Allah, ya mutu kuma aka saka shi a wuta, to Allah kai ya bakin uba da shi, Allah ya danna shi a tsakiya. Ya ce ba za ka wuce ba sai ka ce amin. Ya ce ni kuma na ce amin. Mata ta kara ta uku, ya ce wanda aka abance ka ya ƙi maka salati, in yi laifin da Allah ya kai shi wuta, to Allah ya danna shi a tsakiya kai baki da shi, ba za ka wuce ba sai ka ce amin. Ni kuma na ce amin. To an ga dawo wancan na farkon da muke magana akai na Ramadanu, duk mutumin da ya sakaci Ramadan ya shigo bai aikin alheri ba har ya wuce kuma kan wani Ramadan din ya mutu, to ya shiga uku. Akwai abun kula guda biyu. Kaga daga Rajab ya kan Ramadan ya kama yana da wuya hayewa,
ina da wuya haihuwa mutuwa aiki yanzu kaga Ramadan na kawai sai ga mutuwa ta dallafa saboda alherin da za samu a Ramadan Allah sai ya fito wasu sai ga ana ta mutuwa in sha abin ana ta mutuwa da lalle suke haihuwa shi yasa sahabbai Allah ya ji da su idan Ramadan ya wuce sai sun wata shida suna addu'a Allah ya sa abin da suka yi ya karo in suka wata shida kuma sai su dinga addu'a Allah ya riskar da mu Ramadan Allahumma ballighna Ramadan wannan manzo Allah ne ya koya musu a cikin addu'a nan Allahumma ballighna Ramadan Allahumma ballighna Ramadan saboda me saboda a samu arziki mai yalwa a samu arzikin da ba a yankewa to abun dadi a Ramadan shine duk abin da Allah ya ba bayi wanda bayan sallah ran sallah Allah zai ce da mala'iku idan mutum ya aikin kwadago mai aiki masa sai su yar ubangiji a biya shi lada sai Allah ce ranar sallah duk al'umma manzo Allah ya yafe mata ya gafarta mata ya biya kowa ladan ibada da ya a Ramadan fa ladan azumi ba shi ladan azumi sai a lahira Allah ke yi domin cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi azumi na wani ne nake sakamako da shi saboda sai a lahira Allah yake sakawa masu azumi domin a ranar zai gayyace mu walimar buɗe baki na azumin da muke yi kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zo buɗe baki yana da abu guda biyu yana da farin ciki a duniya da shi a lahira to na lahira Allah zai gayyace mu a zo a yi buɗe baki na wannan azumin da ake yi to kaga ƙarin farin ciki da farantawa da ka samu Ramadan to ashe alherin har a lahira zai bi ka sannan ƙofar shiga aljanna ma daban ana ce mata rayyan sai wanda ya azumin za a ce ta so shiga ta wannan ƙofar a ce ba wanda zai shiga in ba mai azumi ba ashe alherin yana da yawa to ashe bai kamata mutum ya kusuri ya takaita wa kansa alheri ba wata ɗaya a cikin wata 12 har ka miƙe gaba ka dinga iya shege kana waye sannan shawara ga matasa irin mazan ya zo a ɗan rage wasa da waya a ɗan rage kallon fina-finai a ɗan rage shiga Facebook a ɗan rage shiga TikTok za a ga tsiranci za a ji waƙoƙin batsa za a ji waye tun da wata ne da yake da alheri to sai a yi wataƙila wata ma zo ka koyi alherin in babu wata ma sai ka koya sauran abubuwan da sai ka daina Allah ya sa mu dace Allah ya mana muwafaka Allah ya sa mu gama lafiya Allah ya taimake mu ya sa mana cikin wanda Allah ya yanta su daga wutar zuwa aljanna Allah ya mana muwafaka da daidai da sadari aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin wa muslimat ala hayyin wa ala amwat wa tabi bainana bainahum bil khairat rabbi ighfir warham wa ajr wa salatu wa salam assalamu alaikum wa salam akan da Allah ya saka da alheri. Amin. Allah ubangiji ya baya gaske. Amin. Allah ya albarkaci iyaye. Amin. Daga cikin bayanan da kai Na'am. da yawa akan samun irin wannan tambayoyin. Na'am. Misali bayanin da aka yi na cewa Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikin wannan wata. Na'am. Mutane da yawa sukan tambaya cewa to an ce shekara kaza aka yi ana saukar da shi a Makka an saukar da shi a Madina ba na lokuta mabambanta. Na'am. To kana makallawo masu sauraro za su dan so su ji ƙarin bayani akan wannan Saukar Qur'ani a Ramadan. Ramadan ne ko kuwa yariya da shi ne. Gaskiya ne. An saukar da Qur'ani a watan Ramadan ma'ana an sauko da shi daga lokacin babu zuwa Baitul Izza nan saman duniya. Sai kuma aka dinga sauko da shi duniya gurgudan iko na bukata a shekara 23. To sauko da shi daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza shine a Ramadan aka yi dare da yace da dare. Nan saman duniya yake bai kai sama ta ɗaya ba. To a tattare sa aka sauko da shi. To daga nan aka dinga saukar da shi gurgudan bukata. Kaga suratul Baqara ai ba dukanta ayoyin cikin dubani aka saukar a Makka ko a Madina, wasu a Makka wasu a Madina, amma aka ce mata kuma madaniya. Ko ba haka ba? Tunda Makkiya wajen surori 80 ce dole madaniya kuma ragowa. Saboda haka an saukar da Qur'ani wato a Baitul Izza a cikin watan Ramadan dare da yace gadari. Wannan yana cewa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin ko inna kunna munzilin to wannan da aka saukar a Baitul Izza shine ake cewa a cikin Ramadan aka saukar da shi. Shine kuma a daren da ya tsaka dare amma gwargwadon bukata wannan ya zo ne a cikin lokaci wata aya an saukar da ita ko wata sura ana tafiya wata surar lokacin sanyi wata lokacin damuna wata lokacin zafi wata manzala a ɗakin wanda duk sai an rubuta haka sahabbai suka wannan aikin wata a ɗakin na Aisha wata an tafiya wata an sauko wata a raƙumi wata ya sauko yana huta duk sun rubuta wannan sun kiyaye to haka aka saukar da alƙur'ani mai girma. Allah ya saka da Ayi. kana kallon sai tambaya ta gaba kamar shi daren na lailatul qadr Na'am.
idan mutum ya raya wannan daren na'am kuma sai ya ce maka shi kamar abin da ake faɗa na gani din bai ga wani abu ba, to tunda ya raya daren ya dosani wannan albarka ta daren. ƙwarai kuwa ai abin da ake nema dacewa na dacewa ita in aka ce albarka wato ba ta da iyaka. Annabi da salamu da abin da ya ce albarka kaga ya ce da alheri da albarka yana da yace da to ba ta da iyaka, sai abin da Allah ya baka yadda zai baka ba lalle ba ne ba kowa lalle ba malamin da ba lalle ba wannan kowa albarka zai bashi da ba. Misali zan baka saniya Allah ya sa mata albarka amma kare Allah ya kwashe masa albarka. Saniya kan ga mai haihuwa ɗa biyu sai ka shekara kana lalibe saniya dubu kowace ɗaiɗai yayuwa, kuma mu mutane mun fi shanu yawa a duniya amma da Allah ya sa musu albarka mun kasa cinye su. Kowace kasa tana alfahari da garken shanu amma kare baya haihuwa ɗa hudu biyar sai dai 8 9 10 15 kariya baka taɓa ganin garken kare ba. Allah ya kwashe ma albarka wannan kuma mata albarka. To lailatul qadari in dai ka yi ibada a ciki to ka yi muwafaka. In dai ka yi wasu malaman masu ce in dai ka samu asham je kai baccin ka samu alheri. So da ka ba lalle ne sai wancan fada zalika fadlullahi ne yuti man yasha wani Allah zo sai ya nuna masa ajaibu da yawa a daren wannan kuma zalika ala lahi bi aziz ko kuma kana zalika ala lahi yasira ne sauki ne a gun Allah. Wani kuma a'a Allah zai bashi alheri ba zai ga alheri ba sai da zai mutu sai ga yana cikin manyan mutanen da za a alfahari da su yana gaba gani kuma sai a janye ran shikenan wani ila Allah ya koya darajar sa ne ba so a fitinance shi saboda san da Allah yake masa ai san Allah ya san taron dangi ko ba haka ba to haka abin yake. Allah ya saka ayi ayi a karamakan Allah kamar wace addu'a ce aka fi so mutum ya nanata ta musamman a daren da ake kirga dan shi wannan daren. Na Aisha radiyallahu anha ta ce na tambaye da zuwa cewa in na gani nace da kadari wace addu'a zai yi sai ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. In kana da iyali da iyaye ka ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ka hada da su a ciki. Yace ki yawaita wannan sannan ka yawaita Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ka yawaita neman gafara rabbi ghfirli warhamni wa'fu anni wa afini. Ka yawaita wannan waɗannan sun dunkule duk abin da kake nema a duniya da lahira. Kaga alama innaka afuwun tuhibbul afwa Allah kai mai rangwame kana son rangwame a rayuwa kana son rangwame a mutuwa kana son rangwame a neman abinci kana son rangwame kaza duk ta haɗe in ka ji ba ta da iyaka abinda ka roƙa kan mutum ya ɗauka kawai abu a'a abinda ka roƙa ba shi da iyaka hatta ka roƙi ba Allah abin neman arziki ka bani cikin sauƙi ka yi min rangwame a gurin neman sa har neman kuɗi duk ka roƙa ce shi yasa ya ce ki yawaita faɗa hatta in zai yi a sujjada tun daga sallan magariba da za ka yi da isha da asham da tahajjud da komai a sujjada ka kai wata faɗa Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni kai wata faɗa wannan shikenan Allah da za ka yi muwafaqa sadda zai kullu daren yana nan kuma kai addu'a to sai Allah ya baka abin da yake abu. Allah ka dace da ayi ayi a kan wannan dawo za mu so a ɗan jan hankali ga iyaye zuwa ga 'ya'yayensu musamman za ka ga an ta ibadu ana ta neman gafara amma da sallah ta kama sai ka ga ya'ya ko samari ana wasu abubuwan da suka dace ba musamman yan mata za ga irin ko shiga ta da tsaraici da sauransu sai ake sana dan jan hankali a takaice. Gaskiya wannan abin tashin hankali ne magana gaskiya. Musulmi ya yi Ramadan kuma ya bi Ramadan da tsiya. Malamai sun ce duk ibada da kai akwai ma'aunin Allah ya karba ko bai karba ba. Idan ka je aikin hajji ka dawo zunubin da kake a nan sai ka zo ka ci gaba to akwai alamun da ka je fushi dan kana zuwa iya fadi ya rama ba abin da ka samu. Idan kana sallah sai kana ashar kana caca kana wayi to akwai alamun sallah kuma ta karba dan Allah ta yi qarara inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari me munkari an ce in kana tafiya kana shan rake ma to inda kana sallah daidai ba za ka sha rake akan hanya ba. In ka tafi kana afa gyada in dai sallah ta kauce ba za ka zo kana cin gyada akan hanya ba don munkari ne ba ka taɓa ganin mutane kirki suna yi ba. To haka Ramadan yake idan Ramadan ya zo kawo kowa a masallaci da ɗan carbinsa da ƙur'aninsa ya makale na ta yi amma Ramadan na wucewa shine iban santa gurin da ake sheƙi aya shine ina ne gurin wasa shine lalibe da 'yan mata to alama ce ta Allah bai karɓi azumin sa
kuma da yawa mutum da ma zai yi azumi ba shi da kuma sai yin wani ishi ba. Shi yasa ilimin fiqh na duniya ne. Shi cewa in ka dau azumi daga asuba zuwa faduwar rana baka ci ba baka sha baka yi jima'i ba azumin ka ya inganta ba ta ya karbu ba. Manzo Allah kuma yace duk wanda azumin sa bai hana shi yashashiyar magana ba, bai hana shi kidan ƙarya ba, bai hana shi fasikanci ba, to ba shi da kuma sai yin wani ishi ba. Shi ne ilimin lahira. To wanda duk yi azumi kuma ya tafi gidan wasa, kuma ya tafi yawon banza, ya tafi irin children park din nan, ya tafi irin gurin da ake shi kaya, ake wasanni, sai a rediyo batun saura kwana biyu sallah ko uku zaka ji an fara sanar da gidajen wasa. Ana talla. In sai ka rantse da Allah ba garin musulmi ka je ba. Kuma in ka je ran sallah da kwanakin sallah sai ka rantse da Allah, Allah ne akwai jure ce kai ku yi tsaye da kuke so ne muku gafara. Ba mi tsoro yanzu dan Allah mutane ba ta tuna sulami. In duniya ce baka san musulmi ce. Aka je gindin teku ana abin da aka dama, Allah ya aiko da mala'ika yi wa gurin tsawa, ruwa ne fa amma yake gobara. Duk wanda ya kalli tsunami sai hankalinsa ya tashi. To kuna jin kun wuce Allah ya muku? Allah mace wa ma hiya min az-zalimin bi ba'i. Abin da ya yi wa tsunami duk wanda ya zalunci bata wuce masa haka ba. In an ce mu al'umma annabi Muhammad ya sa sallama, an ce Allah ya bana gafara, ma kana Allahu mu'azzibun wa anta bihim wa ma kana Allahu mu'azzibun wa yastaghfirun, sai Allah ya ce kuma ku je ku shige aya. Ku miƙe gawa ku iya shege. To ku sani wallahi duk wanda ya bude gidan wasa ya halakar da wannan al'umma gobe manzo Allah ne zai yi karasa ya kwace haƙi. Kaga to manzo Allah zai yi karaka gaban Allah ga yamin babban lawan da zai karbe ka. To duk mutumin da ya azumi ya tafi gidajen wasan kwaikwayo, ya tafi gidajen wasan tsiya, ya tafi gurin da ake badala ake iya kamar ka ce Allah bai aiko da annabi a cikin mu ba, wallahi tallahi ba shi da komai sai yin wani shi ba, kuma ya shiga uku da Allah. Wanda ya bude gidan ya shiga uku, wanda ya dora gidi ya shiga uku, gwamnatin da ta kyale aka dinga wannan ta shiga uku a gurin Allah. Allah sai ya kama kowa dan Allah bai halice mu dan wasa ba. Na'am. Allah ya saka. Amin amin. Allah ubangiji ya saka. Amin amin. Alhamdulillah. Muna godiya kwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.